An masa magana in Nigeria is whole cewa ƙasa gaba ɗaya ne ana cikin wannan hali. To wannan kuma ka san kamar yadda Ubangiji yake faɗa, in ka zo gaban shugaba ka yi masa magana cikin sauƙi ko lalahu qawlan layyinan da Allah ya tazakkar aw yaksha, ka masa maganan da zai fahimta ko da baya abu baka ce kai kana yi, don me sai kuma ya ce ba na abun nan kuma ashe gaskiya ne to har na yi. To yasa Allah yake son an zo gaban su a dika lalle mun masa magana, ya nuna kuma damuwarsa shi ma kan wannan abun da yake faruwa. To alhamdulillah musabbabin wannan ziyara da farko abin da ya kawo mana wayannan baki, akwai taro da muke duk shekara na Muludi Shehu Tijjani. Shi wannan bako shine shugaban Tijjani na duniya gaba daya. Ya zo za mu yi wannan biki insha Allah ranar Lahadi a Kano. Ne muka zo ya fara gaida shugaba kuma isa masa da ta'aziyar Shaikara Usman Bauchi wanda bai samu zuwa ba sai amfani da wannan dama ya zo isa da ta'aziyar shi. Musamman ganin cewa babban bako ne, shugaba ne na duniya. Da me ya zo wa Najeriya da shi? Ya zo mata da alheri. Kamar yadda faɗa shugaban ƙasa cewa suna addu'a wa Najeriya a gida, kuma a nan mata ci gaba da mata addu'a Allah ya bata lafiya da zaman lafiya, kuma cewa Najeriya in ta zauna lafiya duniya duk za ta zauna lafiya, musamman Afirka. Kullum Najeriya tana zuciyarsu. Me shugaban kasa ya ce da wannan? Shugaban kasa ya ce ya ji daɗi, musamman abin da shi wannan shugaba yake, yana ganin sa yadda yake tashi kan harkokin karfafa addinin musulunci, musamman da ya ce masa don shi wannan akalla yanzu in Tijjaniya sun kai wajen miliyan 500 a duniya. To shugaban kasa ya ce masa ya san a Najeriya ma yana da mabiya da yawa, abin da kawai yake so ya ƙara kiran mabiyansa su ci gaba da goyon bayan shi, kuma su ci gaba da masa addu'a Allah ya bashi sa'a a cikin wannan amana da Allah ya ɗora masa, kuma muna masa fatan alheri. Ganin cewa kuna da tasiri kuna da mabiya da yawan gaske a Najeriya, ga zaɓe ya karatu. Kuna da wata matsaya ne tunda kun iyayen al'umma ne? To matsaya ka san irin wannan yadda ka faɗa, iyayen al'umma kowa nasu ne, amma kullun za ka yi addu'a wanda abu yake hannun shi niyyar Allah ya ƙara taimakon shi a kai. Shi kuma mulki na Allah ne, Allah shi ya san wanda yake ba, shi ya san karshe, shi ya san farko, amma mu muna masa shi wannan shugaba muna masa fatan alheri tunda shine shugaba yanzu, kuma muna roƙon Allah ya ɗauke masa nauyi, ya samu isar da wannan sasussuka, musamman bangarorin zaman insecurity da ake faɗa da wahaloli da ƙasa take cikin, duk daga Allah ne, kullum malamai suna bayani, amma shi kuma shugaba a masa addu'a tunda zamanin sa ne. Wannan dai shine fatan alherin da muke. Tattauna matsalolin al'ummar ku, ganin cewa arewacin Najeriya suna da al'umma da yawa kuma ta fi kowa matsala. An masa magana in Nigeria is whole cewa ƙasa gaba ɗaya ne ana cikin wannan hali. To wannan kuma ka san kamar yadda Ubangiji yake faɗa, in ka zo gaban shugaba ka yi masa magana cikin sauƙi ko lalahu qawlan layyinan da Allah ya tazakkar aw yaksha, ka masa maganan da zai fahimta ko da baya abu baka ce kai kana yi, don me sai kuma ya ce ba na abun nan kuma ashe gaskiya ne to har na yi. To yasa Allah yake son an zo gaban su a dika lalle mun masa magana, ya nuna kuma damuwarsa shi ma kan wannan abun da yake faruwa. A ƙarshe wani kira za ka yi ga al'umma gaba ɗaya, musamman na batun zama? Abin da muke kira ga al'umma duka kamar muke faɗa kullum ne, a ji tsoron Allah, a koma ga Allah, komai a hannun Allah yake, komai ne a hannun Allah. Kuma muna roƙon abinda kawai muke roƙon Allah, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya, wannan wahaloli Allah ya yi.